Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani sunana Ahmad Sani. Yau magana na zo ina suna ɗaya magana a kai. Wasu abubuwa na suke dama al'umma gabaki ɗaya inda mutum na social media. Wasu mutane ɓata gari suna amfani da dama saboda ba sa ganin mutum face to face, ma'ana ga zahiri ko in ce ga ka ga mutum, saboda sun ga media ne akwai tazara mai nisa. Mutum ya je kuma section ɗinka ya zage ka ba tare da kai masa komai ba. Wannan matsala ta tana daba al'umma, kuma duk wanda yake social media gwada ɗin ne zai ce bai fuskanta wannan matsala ko bai fuskanta wannan kalubalen. Ni fa a tunanina mutum mai tarbiyya mai kuma hankali bayan da za a yi kai baka san mutum ba, baka san waye mutum ba, kawai ka gan shi a media ka shiga comment section ɗin ne ka zage shi saboda kai kana hasara da bakin ciki, saboda kawai ka ga yana rayuwa wadda ba irin taka ba. Mu sani ubangiji shine yake tsara mana rayuwa, ba wai mu muke tsara maka rayuwa ba. Sannan kuma duk halin da muka samu kanmu ciki mu duka ce daga inda Allah ne. Ni ban ga amfanin ka taho ka zage mutum ba, baka san mutum ba, baka san waye shi ba, baka san ina yake ba, kawai daga social media ta hada ku yan a Facebook na zagi, Instagram zagi, uwa uba TikTok yanzu shine ake zage-zage ciki ne. Wani ma da bai san kai bai san waye kai ba zai tawo takare ka fada, ya shiga ya fada ma maganganu marasa kan gado kuma marasa kyau bayan bai san ka ba, bai san kai waye ba. Kuma wallahi da a ci a zahiri zagi ko cin mutuncin da mutane ka mutum akwai min ko kuma su bi shi su mai magana ta private, wallahi da mutum ka haɗu shi a zahiri na wallahi ko daga kai ba zai iya gaishe ka, wallahi ya faɗa maka wasu maganganu marasa daɗi. Ka gani, don Allah dan Annabi mutane masu irin wannan hali su raina, ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Ni ka gani baka san ni ba, baka san waye ni ba, kawai dai ka gani a media saboda kawai kaga ina rayuwa ba irin taka ba, shikenan ka shiga ɗaya comment section ɗina ka zage ni. Bayan zagi ka haɗa min da cin mutunci, baka san ni ba, ban san ka ba, kawai kuma haɗu ne a media don sada zumunci. To iya ka sai kama ni zuwa zagi kawai saboda hasara da bakin ciki. Wallahi duk wanda yake zagi a media rashin tarbiyya ne, sannan da akwai kuma hasara da bakin ciki a ciki. Idan ba hasara da bakin ciki ba to akan mi kawai ka zo ka zagi mutum ba lahin tsaye ba na zaune kawai saboda hasara da bakin ciki, saboda kana ganin a wat halin da kake ciki shi yasa ka, saboda kawai banzar tunani. Wallahi duk masu zagi a media rashin tarbiyya ne da kuma hasara da bakin ciki yake damun su. In ba ka ba akan me zaka zagi mutum? Me ya maka? Kawai dai saboda ka ga yana rayuwa wadda ba irin wadda kaka yi ba. Bakin mutum ka gana ana shaɗi shi ne sai ka shiga ka zage shi ko ka gani shi na abu. Allah shi